naga da wajen za mu kama wani suna zafafu wannan biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku kalli wannan bidiyon cikin sauƙi. Kafin nan ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda za ku samu kowane bidiyo da zaran muka ɗora shi insha Allah. Wani lokacin za ku shigo cikin YouTube channel da ya kamar haka. Mene ga bidiyon nan. Yau nan ƙasan bidiyon za ku gani alamun nan za ku taɓa wannan wajen description. Yau kun ga link ɗin bidiyon nan. Wannan shi ne link ɗin bidiyon. Ka taɓa shi kamar haka sai kai ka inda za ka kalli wannan bidiyon da ke sa insha Allah. Kai ka lafiya.